Waziri. Na'am ran kai daɗe. Liman. Na'am ran kai daɗe. Allah ya ƙara ma girma. Ɗayage. Na'am ran kai daɗe. Allah ya ƙara yi kwana. Ɗayage. Abin da yasa na kirawo ka, gona nan taka ta bayan gari tana nan. Ran kai daɗe tana nan. Waziri. Ja shi ka tare shi a sa ta kasuwa. Ba damuwa ranki. Ran kai daɗe wannan gona da ita ɗaya na duba kuma ina da malayu. Ƙarya haka ɗan talaka, sarki na magana kana magana. Kai ɗan ege baka da mutunci. Sarki na magana kana magana. A gafarce ne ranka ya daɗe amma ya kamata a duba mai. Gaskiya ne ranka ya daɗe ya kamata a diba mai. Kai Liman, ka tsaya iya matsayinka. Kai Liman, mai gari wani naɗa kai baka isa ka ce za ka koya mai mulki ba. Ranka ya daɗe idan aka yi mai haka ba a yi adalci ba duba da abin da doka ta tanada. Kai ɗan ige, talaka na hake, ni za ku ƙare ma doka. Ranka ya daɗe ɗan abin ya ƙari na don kai magana gama alƙali. Ranka shi daɗe, ka aika a kira alƙali shi tabbatar da kashi shi sanin doka. Mugu, a ji a kirawo alƙali. Mai girma alƙali. Mugu kakane kane ka haka kana ta sauri ina zuwa haka. Yanzu ga mai gari ya ce yana son ganin ka fara, in te in kirawo ka. Na san da mai gari ya kira mu ka san. Kai Liman, idan alƙali ya to yana magana ka sa bakinka, za a yi ma bulala 50. Lallai za mu ga mulki. Allah shi kama ba. An gaishe ka alƙali. Allah shi kama ba. An gaishe ka Allah shi kama alƙali. ba. Abin da ya sa ni kirawo ka alƙali, ka karanta ma ɗan igi dokokin yankina. To masha Allah, Allah shi kara ma lahiya. Dokokin ka ba su canzawa. Saboda shekara da shekaru su muka wahanda su. Kamar yadda aka saba doka ta farko, in sarki na nan, talaka bai da halin motsawa, bai da halin hutawa. Gaskiya na. Ranka shaɗe, doka ta biyu, duk wata ƙasa, hili hege ko kuma gona, in dai sarki na da ra'ayi a kanta, to talaka bai da abinciwa. Mallakin sarki na shi kai ne talaka da kuma gona tai. Ranka shaɗe, doka ta uku, duk wata mace ta garin ga ko baƙuwa, in dai ta shigo wanga yanki naka, to in dai sarki na da ra'ayi da ita, to dole duk mai ita shi hankuri. Sai sarki ya yi duk abin da zai yi. Wannan ita ce doka wadda aka bi kaka da kakali. Gaskiya na alƙali. Ranka shi daɗe, dokoki suna da yawa. Gida, dabbobi, duk abin da sarki shi ke da ra'ayi da shi. To ba mai ikon cewa komi sai abin da sarki ya yanke. Shi abin da doka ta tanada. Jayayya da haka shi yasa irin su makau da nomau sun katsinci kansu gidan yari yanzu haka sakamakon jayayya da umarnin sarki. Allah shi kara ma lahiya. Allah shi kara ma lahiya. Allah shi kara ma lahiya. Alƙali ka ji tsoron Allah wayannan dokokin ba su da tushe ko makama ta hanyar addini. Kai Liman ka kama kanka kalamai irin naka da wasu mutane na yi shi yasa ni kulle su na ruhe su ka kama kanka gaban mai gari yaki ka sa abin da haka yi. Haka ne alƙali. Wato kai Liman, ka mance da hudubar da nima ko? Kai Liman, ka ci zarafin sarki, ka ci mutuncin alƙali, don haka ka taka doka sai hukunci ya hau kanka. Mugu, a wa Liman bulala 50, kuma tare da mai 10 duk shekara. Godiya shi kare karati. Godiya shi kare karati. Kai ɗan yake, ka yadda a sai da gonat. Ranka ya daɗi sai abin da ka ce tun daga kaga alƙali magana ta ƙari. Mugu, zartar da hukuncin mai gari akan Liman. Rahulan nan sha fara ta Allah da irin halinka. Allah ya baka yawan rai, ai mai aikin gafara, ni fa limamin addini nake. Wannan gaskiya ne liman, sarki ai mai aikin gafara. Kai ɗan yake, ni an naka ciki. Ina Liman, a yi maka afuwa, amma daga yau ka san irin maganar da haka yi. An shi laka, talaka banza.
Tsaya, kai. Shin dan gidan mai gari na? Awo. Wato kai na haka mumin kaji ko? Wallahi so guda ɗaya na fara. To ba sarki ɗaya ka can amanar mu ba hadda ɗaya ne. To wallahi yau dubunka ta cika sai na kai ka inda ubanka. Mu kai wada. Ta ƙare ma. Ya kai ku ce yaron ga dan ka kama yaron ga ba autan ga na sarki da san dan mai gari na wallahi balarabe in wada ma dan autan ga da ka gani bai da mutunci wanga din ga sau uku ina kan mai karkashin ruhewa ta yana kama kai shi na ni kama shi don in kai shi gaban ubanai yanzu shi wanga yaro har ya san solin shi kama kajin mutane gashi nan na kan mai lalle yaron ga dan auta wanga dabi'a ka dauko ta sata ba ta haifa ma na mai ita da kyau Allah ya sauka Allah ya ɗebe mawa galan dura ta saka amin na tai to yayi azima ya yaro shi dan wanga din shi ya san solin shi saka dan mamaki kai duk wanga shi an kai wai kana dan mai gari dama babanka ya addabe mu kuma kai yaron gashi ka addabe mu don haka Allah ya sauka tsoron haka ci gaba da aiki ainihin kai ɗeba na damana kan an gode Allah. Kunanan a zurakin banza. Haba malam Sallau, mi gama ka da dan auta ka kai ma ga mun gori ko gaba gama hayi ne. Ina waziri. Dan auta da kake gani sau uku ina kan mai karkashin ruhewa ta yana kama min kaji. Yau shi na ni kama shi Allah ya tona mai asiri nace sai na kawo shi karkashin wara hukunci ya hau kai ne. Ƙarya ka kai dan talakawa. Ka iya bakin ka domin a gaban mai gari. Allah ya huci zuciyar mai gari. Kai Sallau, maganar da na daɗe ina ji kana biyar zuri'a ta da bakarya da yau ta tabbata ɗana zai yi masata. Ina alƙali shi biyu ka tattana da akan ɗayan sarki. Allah shi wake waziri. Abai doka tattana da game da jinin sarauta ɗayan sarki. Duk wani ƙauye duk wani gida da ke wannan ƙauye ɗan sarki shi da iko ya tsallaka ko shi bi ta ƙofa shi ɗauki duk abin da yake ra'ayi doka ta ba shi dama. Haka kuma waziri doka ta ba da dama ɗayan sarki jinin sarauta ko ina ya ga mutum in ya so ya zo na hannu na cikin aljihun mutum ya ɗauki duk abin da ya samu tsuntuwa ya Allah ya bashi doka ta tare da haka zalika daɗin daɗawa ɗan sarki jinin sarauta shi na da dama da iko duk yarinyar da ya gani wanga kawai tahowa ta ya koma kuwa in dai shi na ra'ayinta to ya zama wajibi gare ta yi soyayya da shi kuma ta bi umarni ne sannan ta kwantar mai da farin ciki ne don haka ka yi doka ta tare da shekara da shekaru bisa tsarin shari'a. Haba mai gari ka tuna a mutane hakkin mulki ba da gobe ba. An ne Sallau. An ne Sallau. Hattara dan talakawa. Kai Sallau, karfa kamar ce ba kowa bane kai face maciyaci talakana. Don haka za ka fuskanci hukunci mai tsanani ina alƙali a yanke mai hukunci daidai da abin da ya aikata. Allah shi wake mai martaba. To abin da doka tattanada shi ne sakamakon cin zarafi da kuma tozarta zuri'a mai martaba da kuma tozarta wannan ƙauye. Don haka an yanke mu mallan Sallau hukuncin tara ta saniya da rago kuma da mai 15 da sabon maiwa. Sallau ya amince kuma ya gode. Kuma yana biyayya ga hukuncin alƙali da mai gari. Astaghfirullah. Allah kana gani ka kawo mana canji mai alheri ga wannan fada. Amin amin liman. Allah ya ƙara baka lafiya. Kai liman ka tsaya matsayinka aikin ka iyaka ka ba mu sallar jana'iza sai hansu salawati da abin da ya shige muna. Wannan gaskiya ne haka yake waziri. Assalamu alaikum. Hello, sir. Yes, sir. Dama mai gida obisa a sami da an turo ni wannan ƙauyen ya kammala. Saboda haka ranka da duk lokacin da kun ga dama kuna yi shigowa sai ku kira ni. Na yi bincike sosai ana samun shi gida zuwa bayan la'asar ko da yaushe shi mai gari. Saboda haka oga kai nake jira kiran ka nake jira aiki ya kammala. Insha Allah an yi aiki mai kyau kuma za ka tabbatar da haka. Yes, sir. Thank you very much, sir. Thank you. Sai kun shigo. Thank you, sir.
ranka daɗe dama abin da ya sa ni yau tattaki ni zo har gidanka. Akwai wata magana da muka so mu yi tsakanina da kai. Ni ranka daɗe ni maganar da ni taho mu yi tsakanina da kai akan alƙalin nan ranka daɗe. Ni gaskiya ranka daɗe wallahi ina jin tsoron bawan Allah. Domin ranka daɗe turan da ya taho wanga ƙauye namu aiki bai taɓa saba mu umarnin ka ba duk abin da haka su goya ma baya ciki. Shin wai ranka daɗe kana ganin kamar ba akwai wata zagon ƙasa ba? Ina waziri Ranka daɗe gani alƙali da haka gaji fa in na sa shi aiki baka ganin jiki ne har rawa shi kai. Alƙali da haka gani fa mun buga da wa'anda na hishi mun yi nasara. Su da ma 'yan gari bale shi da na taho aiki. Kar ka mance maragayi tsohon sarki babu irin gwagwarmayar da ba mu yi da shi ba sai da mun haga mun kai shi ƙasa. ranka daɗe kar ajiya tabbas na tuna da irin shirin da mun haƙulla masu cikin. Don haka ka kwantar da hankalinka. Ya ranka daɗe. Ya ka sitar da komi. Mana ga mun nan mun san shigowa ta ƙauye. Kafin mu zo kai sitar da komai da komai. Ok ba damuwa. Ga mun nan zuwa. ce yasa ina hango ku kuma ga nan shigowa yawa ga nan ce isa Ok na ma tin kai ka. Baka shigo sa. Aiki ya kammala. Sa yanzu haka ina tabbacin za mu same su a gida tare da shi da Aminu sa. Saboda haka ina so mu ba gudana on target sa za mu je mai handle. Thank you sir. All right.